Ya maza lara ture ta yi. Mutumin ana so ya isko ka can wallahi an kaure ka huta alaji can za ka abu lahiya lo alaji. Bana dauna duk kura ta bata ni da Allah. Ka diba gani. Barka da Kai ana wance bari in dan kora abubuwan ga dan ka san dole sai da caji. Kun saba da rayuwar ture da an yi wogo a dan ture. Ka san ture ba shanyewa aka gaba ɗaya. Da ka aje kuma sai ka ni ne ka san kowa. What? To sai ku bari yunwa ta kashe mu a matsayin mu na dattijan sha, sai ku bari yunwa ta kashe mu. Yara kai kura ɗin ku kaga taci ba wani taimako babu komi. To wanga sai na sha shi. Sai ka sha ka san komi a cikin amma me a ciki sai na sha. Sai ka sha. Sai na sha. Yara muna ta kafu da tausayi duk ku tausaya mana mu. Muna ta kafu ka zo ka ce. Wani mutu ko ku da kacin dadin ku tausaya. Ciwon matsala ku ba ku da. What you say? Sinoma. Mutumina. Yani. Wallahi shi yasa na kasa mazan ga wallahi. Wallahi da ka zo ba ka rasa wanda za ku dan tafka da shi. Akwai albarka ga majalisar. Ai bari dan matsamin kai kuma. Yayi. Kana ne zani. Ka ƙara dawo da littafin ga. Yayi Kai ya zamu yi kai abu wanda yake ƙasa wajen bai dan rika wanga ba. Wallahi kun riga kun saba da rayuwa da an yi sai an dan rika littafi. Mun riga mun saba. In ba wanga mu ma ba mu. To sai ku bari mu mutu. To mu gidan daɗi mun kai. Yawa ka san mutumin nan mai zuwa kullum esko mu yana shayi mana abin nan kayan. Wanda ka esko mu nan go. Yes, yau akwai abin da mun haɗa mu ka bani da shi. Kaga wannan? Na ganta. Fara ga ko. Ko doki za a ba ita kwata aka ba shi. Ke mai tana. Ka ce sai mai maganin dattijo nan. Kaga ganan? Na ganta. A rungume zaki. Ko zaki zai sha ta rabi aka ba shi. What? Yanzu kana gani ya zo nan. Yau. Ba dole ƙara dawowa ba. What? Ha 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 ha!